za ka gane RSI overbought da oversold. Ka sai da za ka gane lokacin da kasuwa ta yi ƙasa ko take ƙoƙarin tasowa. To ga hanya mai sauƙi da za ka yi amfani da RSI Relative Strength Index. Abin da za ka fara yi farko shine idan ka shigo bayan ka mai da time frame ɗinka akan 4 hour, next abin da za ka yi sai ka ɗauko RSI ɗinka. Ya za ka same shi? Za ka same shi a ƙasa a wajen indicators nan gashi nan, RSI kenan. So abin da za ka yi sai ka yi clicking nashi. Da ka yi clicking nashi zai baka layuka ƙwaya 3. So abin da za mu yi focus a matsayinmu na day traders shine za mu yi amfani da 14 kawai, 14 day. So in kun lura a nan za ku ga shi ma yana da ƙwaya 3, gashi yana da 6 a nan, gashi yana da 12 a nan, ga kuma yana da 24 a nan. Duk za mu yi maganar su, amma yanzu za mu yi magana a 14 kawai wanda duka cikin nan babu su. So ya za mu samu 14 sai mu analysis ɗinmu yadda ya kamata. Farko abin da za mu yi shine za ka zo settings, gashi nan a nan. In a Bitget kake, da ka zo settings sai ka yi clicking ɗin shi. Da ka yi clicking nashi sai ka zo indicators nan. Da ka danna indicators zai kawo maka su ga sunan gabaki ɗaya. Sai ka yi scrolling ka samo a ina yake. Idan ka zo tun daga sama gashi nan za ka same shi a nan. Sai ka yi clicking nashi. So kamar yadda na faɗa, analysis ɗinmu zai focus akan layi ɗaya ne kawai. So wannan da kuke gani a yanzu ga sunan ƙwaya 3 da nuna muku, ga nan ɗaya, ga nan ɗaya, ga nan ɗaya. So za mu rage su gaba ɗaya, za mu yi amfani da 14 kawai. So abin da za mu yi shine za mu cire wannan, za mu cire wannan, shi kuma wannan za mu mai da shi 14. So sai ku danna. Sai ku danna confirm. So sai ku koma baya. Yanzu RSI namu gashi nan ya koma layi ɗaya da kuke gani, gashi nan ya koma 14 a nan, ga kuma layinmu guda ɗaya nan wajen. So kamar yadda kuke gani yanzu za mu duba RSI namu a ina yake. Shine za mu ana rating nashi ne daga 30 zuwa 70. Duk lokacin da ka ga yana ƙasa da daga 30 to an samu oversold da yawa, za ka iya shiga kasuwa. Alama ce ta kasuwa za ta miƙe. Amma duk inda ka ga ya yi sama da 70 to kasuwa ta tashi tana shirin dawowa ƙasa ne. To bari mu duba wannan mu gani a ina yake. Ba sai ka sha wahala ba, ga inda za ka duba abinka. Ka zo nan RSI 14 ɗinka za ka ga ya nuna maka 40. That means still baka yi latti ba, inda a 30 and above zuwa 40 za ka iya shiga. Make sure da in ya kai 70 to sai ka ɗan saurara sai ka jira. Ku yi comment da RSI idan kuna so mu ƙara nuna muku EMA plus RSI a nan gaba. Assalamu alaikum.